Assalamu alaikum, barka da zuwa wannan tasha tamu ta Bahar Nur TV. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu sai ka daure kai mana subscribe, sannan ka daure kai mana liking. Mun gode. Wannan cikakkiyar hira ce tsakanin Ahmad Al-Kofar Na'isa mijin aljana da mutum. Ai saurare lafiya. Zauna da su an yi sulhu, ita matar ɗan adam yau litinin zuwa ranar juma'a shine lokutanta, ita kuma mata aljana daga juma'a abin da ya kai lahadi wayewar litinin shine lokutanta, kowane da lokacinsa. Ita girkin aljana na san irin kayan da take so na kawo mata, ita kuma bangaren dan adam na san wanda take so. Wannan malam Ahmad Al-Kofar Na'isa kenan, mutumin da ya auri aljana ya kuma hada su zaman kishi da dan adam, yake ba mu labarin haduwarsa da aljana. Sanadin mu'amalata da aljana a nan kofar Na'isa lokon makera hauren motoci. Mahaifiyata ta je ɗiban ruwa, ni ina bayanta a matsayin ɗa ƙarami, shine na kwace da faɗa rijiya. To da na faɗa rijiyar maimakon a samo ni ba a same ni ba, shine aljana ta ɗauke ni ta reno na a Bahar al-Aswad na kogin Nil da ike Misira. To bayan an raine ne da shekara 6 aljana ta dawo da mahaifiyata a kofar Na'isa. To kuma ne karance-karancen da zan yi, to ita kuma tana da yarta, shine ta ɗauko ta bani na aure ta, sunan yar Ummu Sibiyan. To muna tare da ita a halin yanzu, shekarar mu tare da ita, mun haifi 'ya'ya guda 4. A cikin 'ya'yan nan mun samu su dukkaninsu abdu muka sa, amma in kesu daya Abdulganiyu, Abdullatifu, Abdulwahabu da kuma Abdulrahman. Malam Ahmad ya ce ya yi karatun alfaƙo da magungunan gargajiya. Na yi karatu a Maiduguri shekara 10, tafizul Qur'ani na tafi Sokoto shekara 4, na karanta fiqihu, na tafi Egypt a karkashin Malam Abdul Fattah Duhi Falak, na yi karatu a karkashin sa na harkar duba'u, harkar magunguna. Na dawo jami'ar Bayero, na yi ilimi a bangaren department na Hausa language, na yi karatu akan tsubbu da dubbu, shine tsubbu buri, dubbu magunguna. Na kuma zanta da matarsa ɗan adam Fatima Ahmadu, wacce ta ce suna hira da aljana kuma ba sa kishi. Bana jin tsoro. A zaman mudi da ita sai dai ranar kwananta ne, bana wannan zuwa wurin inda yake. Za ta zo mu a siffan ɗan adam, mu zauna mu ta fira da ita, har ma dan bata lokaci sai ta ce za ta tafi. Malam Ahmad ya kuma ce dalilin amaryarsa aljana ya yi yawon bude ido a sassan duniya da dama. Ta sanadinta na san kasar Saudiya, ta sanadinta akwai kasa a Beijing ana ce da ita China, to ta sanadinta na sani. Sannan ta sanadin wannan aljana akwai gurin da ruwa baya shiga ta sama ta kasa, to Allah ya sa mun je har karkashin wannan guri ana ce da ita Rabamu da Angul. Na je akalla ma a kasar na yi hotuna na wannan guri, din na ɗaɗɗauko na taho da su. Kuma can akwai katanga ya jijuwa ma juji ishi ma ta kai ne, amma Saudiya ta maida ni kamar abin nan, saboda muna sauka a Masfala, a Tafa'an, a Rasaifa, a Funkare, a Harta Yamal, a Shirkar Kaki, a Kaki, a Hindawe, a Shahar 60. Muna sauka a Madina kamar Darul Tauhid, muna sauka a Bakiya, dukkanin wannan gurin inda take sauke ne. Kuma tafiyar gaba ɗaya da tashin mu daga nan Najeriya zuwa Saudiya yayi tsayin gaske minti 10. Za a buɗe, za a ce rufe idan ka buɗe idan ka, shikenan an yi. Masha Allah. To kamar yadda masu kallo suka ji tarihin malam a takaice, ko ba tambaya an san cewa malam kwararre ne a fannin magunguna. Alhamdulillah. Da fannin sanin halayyar aljanu. Gaskiya ne. Da farko za mu fara sanin wai menene bambancin aljani a duniya da kuma mutane. Inda tambayar take, abinda tambayar take farko, me Allah ya hada ya cuɗanya ya halitta aljani, wannan ita ce tambayar farko. To an halitta aljani ne da abubuwa guda 5: darma, azurfa, wuta, kudura, kumfe kunu, su suka tabbatar da aljani, aka ce kuntu jinnu. To wannan su ne abubuwan da aka halitta aljani. To kuma da aka halitta shi, Allah ya kasa su kaso 4. Akwai aljanu musulmi, akwai aljanu kafurai. A kafuran ma, kafuran sun kasu kaso 2, musulmin sun kasu kaso 2. A cikin musulmin akwai rohanai, akwai jinin nasibina. A kafuran akwai jinin shaɗini, akwai jinin marid. To kaji yadda
wannan to akwai wata alama da ake ganewa misali idan jinin sun shafi mutum mecece alama wani alamomi ne kamar ka je asibiti ne ka karbi kati akwai wani likita ana kiransa consultants zai rika maka tambayoyi ya kake ji to su ma ilimin aljani in ya shafi mutum suna ba da alamomi guda ɗai har zuwa 12 akwai guda 6 zahiri akwai 6 baɗini 6 nan na zahiri shine wanda yake cewar mutum zai rika samun faduwar gaba tsoro fushi gaddama zai kasance kuma duk abin da ya kulla ya kiwa in aure zai nema sau nawa zai kasance ba zai yi ba to wannan shine alama aljani ta zahiri alama aljani ta baɗi ne kuma shine za a samu mutum yana mafarkin kadangare mafarkin kyanwa mafarkin ruwa mafarkin saduwa na jima'i sai kuma mafarkin jirajirai sai kuma mafarkin namun daji to shi ma ɗaya daga cikin wannan an gani shine alamar aljani ya shafi mutum a baɗi ne sosai kuwa. To akwai wata wai da ake magana misali a isu bangaren aljani ana cewa akwai wata wai ummu sufiya aljana ummu sufiya wadai mutane ne suke akwai aljana ummu sufiya ita wannan aljana ummu sufiyan daga cikin tsofaffin aljanu tana ciki na farko dai ita ce wacce ta rike duniya aljanu kafin zuwan annabi adamu alaihi salam dan lokacin da Allah yi duniya to ba mutane a ciki aljanu ne to mai jagorancin aljanun ummu sibiyan ce ummu sibiyan kuma a lokacin da Allah ya kawo mulkin annabi Sulaiman ya aika a ce ta zo ta ce ba za ta zo ba aka sa mala'ika Jibril alaihi salam ya dauko ta ikawo annabi Sulaiman matsa ta ice me dalilin da kika ce ba za ki zo guri na ba tace kai Allah ya halitta ka da rahama ni kuma ya halitta ni da azaba dan kan na cutar da kai to shine yasa ba na son na zo gurin ka dan kan na cutar da kai ko al'ummarka sai tambaye ta ce to kina da illoli tace ina da illoli me illaki tace ni nake haifar da gobara ba dalili ni ce nake haifar da hadari ni nake hada fada tsakanin kasa da kasa ni ce wacce nake sa ciwo iki warkewa din jinjirin da za a haifa kafin ya zo zan sa hannuna in tare shi in juya ta dai umma su ta juya bayan jinjirinta da ki gadon bayansa yaro ya kara ta ɗauko ƙaramin aljani ta haɗa shi da shi ta ce kurayi gaba ɗaya shi ne ma kaga likitocinmu na ɓangaren mu na lafiya in ɗa bai kuka ba za a juya da ki tsake ba fa za ka je wannan kuka to an samu ne daga umma su biya. idan aka yi wa mutum haka bata zo kansa ba kenan. ita bata zo ba to kuma wannan yi masa shine ibada cewar yaron yana da lafiya zai ci gaba da rayuwa. ai wasu na cewa duk mutumin duniya yana da irin na. ai ba wasu bane rasulillahi ne aka tambaye shi. aka ce ya rasulillahi dan adam dukkanin dan adam yana da aljani ce ni kaina shi kansa rasulillahi ya ce na musuluntar da aljani na saboda ibada ta tasa ba zai cutar da ni ba sai su kuma suka sake mata tambaya suka ce to ya rasulillahi ina ne wajen zaman aljanu ya ce duk gidan da ake la ilaha illallah aljanu suna zama guri ɗaiɗai har guda 9 aljani yana zama dokin kofa na kofa gida da za a shigo aljani yana zama a banɗaki aljani yana zama a gurin hura wuta aljani yana zama gurin aje shara aljani yana zama gurin da ake zuba ruwa ko rijiya sannan aljani yana zama dokin kofar da za a shiga daki a tsakar dakin aljani yana zama ice kai tafi ma aljani sai ya kwanta a shimfiɗin da za a yi auratayya in kaga an rabu da aljani sai za a yi auratayya in ji rasulullahi na cewa Allahumma jannibna shaytani wa jannibna shaytani ma razaqana to wannan shine rabuwa da su amma wannan kala rasulullahi ne tambaya kusan ta na iya cewa biyun karshe ko hukun karshe ba da yanayin lokaci me yake jawo wa aljanu suke illata dan adam misali kamar za ga mutum sun make shi farko dai shi alqur'ani shi ya hada mu da aljanu a cikin suratul rahmanu qur'ani yana cewa ya mu'asharal jinni wal insi in nista'atumu an tanfuzu min naqadirin samawati fanfuzu la tanfuzu ya ku rundunar mutane da aljanu in kun ga za ku shigo ku zo muna gayyatar ku to kaga a hada muke ba abin da ya raba mu to kuma don qur'ani ya tabbatar cewa kuma shi maganin gargajiya da aljanu a hada ke tunda misali qur'ani yayi bayanin aljanu ya ce su aljanu da suka je gurin rasulullahi abdullahi ya yi jagoranci abdullahi aljani fa dan a fahimci abdullahi ya yi jagorancin sa ya ce da shi da manzo Allah wa inna minal muslimuna manzo Allah ya ce da su taharau rashada kuna cikin shirya za mu shiga aljanna da ku ita kuma ummu sibiyan ta yi jagorancin kafiran aljanu ta ce da manzon Allah wa ammal qasiduna to manzo Allah ya ce da su da ita lakanu li jahannama hadaba to kaga
da ƙur'ani da aljani da kuma ilimin maganin gargajiya duk gaba ɗaya a tafi ake a haɗa ake ba za a raba ba saboda duk gidan da ake la ilaha illallah akwai aljani duk inda ɗan adam yake akwai aljani duk kuma garin da ake akwai magungunan gargajiya ga ma ƙur'ani na haɗa maganin gargajiya na islamic medicine da maganin gargajiya na gargajiya sai ƙur'ani ya ce wa tini wa zaituna tini ɓaure shine sassaƙen ɓaure kamar wannan ka gan shi nan wannan ɓaure ne to tini kenan sai kuma wa zaituna shi kuma shine wannan kaje gurin masu habbata sauda za a ce baka zaitun da habbata sauda to kaga a haɗe muke dai ƙur'ani bai raba mu ba Allah ya sa an fahimce ni to shine sai ka tsora tambayar ka misali akwai irin aljanu da za ka gani su kan firgita mutane a gidajensu na fahimta ko ka ji ana kiran sunanka ko kuma ana bubbuga kofa sai ka tashi ka ga dabba wai me yake jawo wannan ne kuma me mafita abin da yake jawo abubuwa biyar ne duk wanda yake a gida yana ban ɗaki ana man magana yana ansawa kowa ya ce to aljanu za su zo gida sannan gidan da ake kaɗe-kaɗe kamar a ce DJ aljanu za su zo su ma suna son kaɗe-kaɗe sannan gidan da mata suke tsaya tsakar gida su cire kayansu da kasu su yi zaman su da irin na mata na aure su yi shafe-shafen mai a nan to aljanu ko huciya za su yi suka hango su za su dira a guda an fahimta sannan kaga an samu uku kenan zuwa hudu sannan shi aljani inda duk za a ci abinci in dai da nama a cikin abincin to aljani shi ya zo ya tsuguna kamar da zaman su ne ka san me yasa ina jira ka tauna kashi ya gagare ka kayar shi kuma a gurinsa ya zama abinci kada rasulullahi kaga dole ana tare to sannan kuma akan samu wasu suna da sake wajen addu'a to wannan ma su ne abubuwan da suke haifarwa to ya kace kuma me mafita abu uku na farko magungunan gargajiya na biyu tsantseni da abin da aljanin ba sa so a daina yi na uku kuma addu'a ta alkur'ani ana addu'a aljani da suratul ikhlas qul huwallahu ana yi da addu'a nan ta wa man yattaqillaha zuwa qadaja alallahu li kulli shay'in qadra sannan ana addu'a aljani da ayatul kursiyu ba fa ruqiya ba ita ruqiya tana tasowa ne daga bakara ayoyi 10 su kare da fatiha wannan ruqiya kenan nan kuma a barin magani ka tambaye ni shine dalili dan magani da ba ruqiya da ba ita ruqiya sakanin ce a gane da aljanin ko babu kamar aljani sai in maki mutum sai ake tunanin a ce mayu ne ko kuma ka ji an ce makarai to duk wannan kalma ta mace ta gargajiya to da an zo an yi iya za su yi magana to amma kuma ni kaga a tafiyata ita riƙiyar ma ta zanto tana ƙasa da ni dalili in kamar yadda kuka taho ɗin sai aka ce da mai larura aljani kuka zo to kuna zuwa zai ce kar a kawo da nan saboda ya san inda za a zo to ai nan ce shal an aka taho ai ya san nan ce shal kwata aljanin ta Kano gaba ta Kano ta Najeriya gaba daya duk wani aljani da zai baro kasar su to nan gidan zai zo ga masaukin sa can guda biyu ga ɗaya can bakaken aljanu ɗaya farare in sun zo a nan za su sauka nan ne kayan su yake in ma wani suka ma kenan zan nemo su in tambaye su me kaza a nan suke ne wa malam sallama kenan in sun zo ni kaga wani abu da zan daɗa ɗora ka ni mahaɗata da aljanu guda uku ne ina karami mahaifiyata ta zo ɗiban ruwa a unguwar kofar na isa ta faɗa rijiya aka samo ta amma ni ba a saman ba tare kuka faɗa ina bayan ta a matsayin goyo to da aka faɗa ita aka samu ba a saman ba aljana ce ta tare ni ta tafi da ni bahar al-aswad inda aka halakar da fir'auna a misra a nan na rayu shekara 6 ana ta neman ka ba an neme ni an rasa ina gurin aljanu aljana ce za ta bar nono abinci da shi na rayu to kaga ni da na zauna zaman shekara 6 wani aljani ne bai sanni ba an fahimta to bayan nan kuma da na balaga na kai shekara 10 na kai shekara 25 sarkin aljanu Suleiman ya dauko yarsa mai suna Ummu Siben ya bani na aura ita Ummu Siben muna shekara 9 yanzu muna da ƴaƴa ya dawo da kai nan na dawo nan garin ma nayi aure ma ba nayi karatu sarkin aljanu Suleiman ya bani yarsa na aura ƴan nan tasa yanzu muna da ƴaƴa na aljanu ni da ita guda 4 to ya kwa za a yi ni ban zama rabi na aljani rabi na mutum to ya ake da mata kuma na gida matar gida ta san aljana aljana ta san matar gida ta yadda aka to ai aljana ta riga matar gida ka ku dole ne zaka gabatar da kanka ka ce to ni ina son aure ki amma ina da aljana to shine aka zauna muraran matar gida tana ganin aljana aljana tana ganin matar gida shi ya subhanallah alhamdulillah dai ai ni an gona tsakiya kana fahimta ta shine aljana ta ce to ke tun da yarinya ce ka san su babba a gurin su wanda ya tsallake shekara 50 kamar ya shine ba baligi ba kamar budurwa wacce ta fara irgen dangi ta aljana ai shekara 50 ne
wacce ta isa aure ta aljana sai ta kai shekara 70 shi ne ta isa aure. To kaga ku misali ni nan na aure shekara 23 ai kaga a gurin ta yarinya ce. To shine sai tibbani sai take gaya mata take cewa to kwana 3 ni ya ishe ni ki bar mu, amma a haɗa nake so ki bar mun su. Sai ta matar sai ta ce to da juma'a da asabar da lahadi naki ne na bar miki. Sai ta ce to ke kuma da litinin da talata da laraba da alhamis na bar miki, a haka suke har yanzu. Yanzu yau a wace rana ake? Alhamis. To ranar uwar gida ce ba ranar aljana ba ce. Dan da ranar aljana ce to nan da duk abin da kake so za a yi, za a sata taimaka a halin wannan tafiyar. Allah ƙara daraja. Lahadi muka zo ko asabar to ranar ce za a ba mu fura mu sha. ai an ta ya fura ma abin ya burge ka sosai kuwa. Duk da ana cikin yanayin azumi ana cewa ana to ko da ba za ta yi yanayin azumi ba akwai abubuwan da za ta kana sha'awa. Sai aka ce an ga yanzu kamar ARTV aka ga kaji suka kawo da ina tiriri in ka zuba abun ka leda ba za ta fi da shi ba. A namadi da izo ɗauka lawan namadi pyramid shi kuma da izo ai kaga nama ne aka kashi a soye shi ma ina tiriri. Namadi yana ci yana cewa wannan da irin nama ne ya ce na rago ne ce a sai shi ba zai ci gaba da shi ba yadda duba ga gashi ragon ya saki jiki. Kuma duk anan gidan akai. Ka gani? Ya ci girkin uwar gidan aljana. Ai an sha Allah ba matsala. Sai a dora. Ba iya cewa tambaya ta karshe. Wai a takaice menene ilimin shi alƙalima ne? Yema alƙalima. Yawa. Alƙalima ilimi ne daga cikin littafin alkur'ani. Wato wani abin mamaki wata daraja da Allah ya wa alkur'ani duk ilimin da zaka tambaya sai ka ji daga cikin sa ya fito. Kamar misali Qur'ani yana cewa was-sama'i zatil buruj, Allah yana rantsuwa da taurari masu lissafa shekara. To ba za ka ilimin wannan lissafa ba sai ka koya ta hanyar alƙalama. Shine masu turanci suka canja su suka yi translation ɗinsu ake cewa winter sau summer sau spring sau rina. Lokuta guda hudu zafi sanyi bazara kaka wanda suke a hada gaba ɗaya sai baka kwana 360. To wannan shine ilimin alƙalma. To yayin kuma shi ilimin alƙalma sai aka zo aka raba shi sai da ya kaso 5. Akwai alƙalma kaga ɗaya kenan, akwai hisabi, akwai aufaku, akwai duba'u, sannan akwai ramli. Ramli shine na ƙarshe. Abinda ake nufi da ramli ka je ka samu malami ka aje ma naira 20 ya dan zuzuba ya ce ya gano maka matar ka fara ce zaka aure ta. Shine muke cewa duba. To wannan shine manzo Allah ya ce ka je guri mai baka da ibada kwana 40 haka Annabi Muhammad ya ce. Amma wancan dukkanin makarantun nan hatta a nan jami'a da naje nayi karatu na akan dubbu da tsubbu. To dubbu kuwa shine bangaren afaku a kansa dai. Gudunmu masu afaku ka karanta a nan zaka gani. Kaga shi? Da hidan dai a jami'a. To ga ko da muni ne jami'a ba za ta bada ne ba. To shine magana sai a dora a karamin kallon. Allah ya kare. Da ilimin halittar duniya a cikin kwana 6. Shi ma ina daga cikin ilimin hisabi. Kusan tambaya ta karshe. To ilimin halittar duniya a cikin kwana 6 ai wannan abin shine duniyar. Qur'ani na cewa huwa allazi khalaqa samawati wal ardi fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arshi. Allah ya kirkira halittar duniya a cikin kwana 6. Farko wace ya fara yi ya halitta Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar. Ba Asabar a ciki. Asabar sai ce kullu nafsin za'iqatul mauti. To kuma me ya halitta? Ranar Lahadi ya halitta mulki. Ranar Litinin ya halitta dukiya, ranar Talata ya halitta bacin rai, ranar Laraba ya halitta ilimi, ranar Alhamis ya halitta soyayya. Ranar Juma'a ranar Juma'a kuma sai ya halitta auratayya. Asabar kuma sai aka ce kullu nafsin za'iqatul mauti. Muna da masu magani masu kyau amma yawa amma akwai waɗanda suke su maganin kuɗi suke nema su bukatar su warke ka ba su kuɗi su cika aljihunsu. Yanzu dai kun zo kun ga inda nake ya kamata inda suna na ya daga a ce na huce nan. To amma ni a sani na tirim yana gwamna nake ba da magani yau shekara ta 41 ina ba da magani. Dan ba zan manta ba ran Larabar da muka je rantsar da rimu muka dawo aka yi duhu duk wanda ije wannan rantsuwa ya san da wannan. To yau shekara 41 da wannan duhu a cikin 1979. To tun da kanan nake ba da magani amma har yanzu ni a sani na ban taɓa mallaka kuɗin magani naira 100 a hannuna ba. Ni dai a bani ita a dunkula ce ta magani ce ban taɓa ba kuma ban taɓa sa raina sai na mallake ta ba. Dalili na guda ɗaya ne, ni maganin na ɗauke shi taimako. Mutum ne ba da lafiya ka taimake shi kai kuma sakamakon ka Allah. To wannan shi nake kira ga masu sayan magani a rika duba masu magani na gari. Kar ka ji kira a rediyo ka tafi ka je ka sha da na sani maganin gargajiya a cikinsa ake haifar da ciwon hanta, a cikinsa ciwon koda yake fita, a cikinsa ciwon
bangaren wannan zuciya take fita, saboda shi ɗaci ba magani ba ne. Maganin gargajiya yana da alawarsa guda 5: salam, bauri, tsami-tsami, kanwa-kanwa, ruwa-ruwa, to su ne alaman magani.